bakin magana a yau, mana zo zan yi magana a yau, magana a yau da magana a yau da magana a yau. Cike nake da takaici, abun ba daɗi yakan saka raina baci. Kai tsaye mu kira shi rashin mutunci, ya ci gwamnati ta sasa sauran hukunci. Kada ku ci na a cikin jami'a, don a cikin ta ana cutar da yayan jama'a. Kana matsayin malami amma kai jama'a, me ya kai ka aikata abu na rashin da? Wai malami shine zai nemi dalibarsa, abun takaici wata masu harfiyarsa. Baya tsoron Allah bai tunanin yayansa, ya ke kashe burinsa cimma manufansa. Baya ko tunanin cewa ubangiji na ganinsa. In kiki yadda jarabawarsa ya kada ki, ba ke kadai ba faduwan zai shafi ni da ke. Mana tunda ya nuna wai son ki yake, ke kuma kin nuna cewa wai kauna na kiki. To fa ki sanni da ke duka ruwa muki, jarabawan shi ba hanyar da za mu sallake. Masu hali irin wannan Allah ya sauwake.